da soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, haka ma masu wuyar magana zance na ba shirme ne ba. Ce ku ce da ake kan soyayya ba kima ba, matsayi da gaskiya kan soyayya ba ƙarya ne ba. Aso da kaunar juna zan so a cikin tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Assalamu da sallama na zo gunki ni ba da yaudara ba, har sashe na nuni don soyayya ba ƙarya ce ba. Zarar bono maganar ilimi jahili bai gane ba, sannu sannu fata hana rana zuwa sai mai duba. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Zo mu zauna tamkar zo mu saba ne dan baba, zamantakewar juna kai sai haƙuri in dai mun duba. Bashi da kai ne a soyayya tabbas ba za na iya ba, da zuciya ta amince da kai ba za ta ce maka a'a ba. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Komai tsiyar ɗan tsako ba za ya haike wa ɗan shaho ba, duk wata kowa ta kare a gaban kura san ba zai iya ba. Don goma ban ciwo ai dole a bar ni da ke yar baba, farar tumfafi daɗiyar sarki na zo in gaida yar babba. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Cece ku ce maganar banza ne akan ka ba zan ɗauka ba, komai wuya komai daɗi alkawarin ka ba zan yarda ba. Ruhin jikina na ƙaunar ka kuma dan ba zai daina ba, a tafo barfa ne na yo girshewa ka wallawaliniya ba. Aso da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwaliniyar soyayya ta shige min ruhina. Burina ne Aure muna yi sunnar manzo babba, falalar auren soyayya zama da ke ba za mu rabe ba. dare da rana mi ta salatin manzon Allah babba. Allahumma salli ala gada manzo na babba. Aso da kaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. Aso da kauna da amana zuciya tana son lallashi,